wala a Facebook ce ma wala Facebook ce me kai ba mutum bane wawa ko ba fara ba wawa fara wawa wannan dan wala ke da so din ne zaka mai tawo din ne ne sun fasa ba ga ko ba yi ba fara ba wa ku yana ce wani mai shari'a ga mai amfa ni bai na ba kai mana wakar kullum sai mu sai ai labarin na na san kudin shayi da aka biya bandar ne karbo 100 na dala kai yanzu na ba biya aikin sa ba kai ba biya aikin na bin na to rige in yazo ka bashi ni dan karbo kudi na yawa dama dama kaji amma duba ba fake bane dai ai ba fake bane nan kai wa wa kake ne ba nan fata dai amma ba ya fake bane Allah baka yi fa mana ba kuma kamar ba Allah ya tsaya maka kowa zai ja maka Allah ya tsaya maka kuma ka san muna cewa